talaka da yake cikin halin ni'ya sun aka taimake shi malam, wa'annan addu'o'in da yake kai tsaye Allah yake karba. Ba na karanta muku kissan nan ta wannan saurayin ba a zamanin Annabi Dawud alaihi salam, shekararsa 20, sauransa kwana 10 a duniya. Mala'ikan mutuwa ya zo wajen Annabi Dawud. Annabi Dawud ya tarbe shi, ya ce rai ka zo karɓa ko ziyara? Ya ce ziyara. Amma kaga wannan saurayin da koyaushe yana nan a fadarka, to sauransa kwana 10. Annabi Dawud ya ce kai to ai yana cikin na kusa da mu, mutumin kirki, saurayin arziki. Shikenan mala'ikan mutuwa ya juya ya tafi. Annabi Dawud yana ta juyayi a zuciyarsa, ya kusa rabuwa da wannan bafade nasa, wannan almajiri nasa. Mala'ikan mutuwa bai dawo ba sai bayan kwana 16, kuma saurayin yana nan bai mutu ba. Da ya dawo Annabi Dawud ya tarbe shi, ya ce marhaban, sannunka da zuwa, rai ka zo karɓa ko ziyara? Ya ce ziyara na zo dan na ƙara yi maka bayani akan lamarin wannan sauran. Ya ce yawwa, ka ce sauransa kwana 10 ya mutu, ina ta juyayi kuma yanzu kwana 16, me ya faru? Ya ce ai wannan yaro kwanansa ya riga ya ƙare, yana tafiya ina biye da shi, ina jira lokaci ya cika, shikenan na bayyana da kayan aiki. Sai ya ga wani misaki, ya ga wani mabukaci, wani fakiri, wani talaka, iya canjinsa da ke aljihunsa kenan dinarai guda 6, sai ya ciro ya bashi. Ya nemi taimakonsa, ya nemi agajinsa, ya taimaka mai da abin da zai ce, ciro ya mika masa. Yana bashi, shi wannan talakan, shi wannan miskinin, shi wannan fakirin, sai ya masa addu'a, ya ce Allah ya ja kwananka, Allah ya barka da Dawud. Shi ne addu'ar da ya masa. Sai Allah ya kira mala'ikan mutuwa ya ce ka dawo, ka dakata. Sai ce Allah ya lokacin sai ya kare. Ya ce baka ga abin da ya yi ba ne? Ya ce na gani. Baka ji addu'ar da wannan talakan ya masa ba? Ya ce na je, ce to na amsa. Na amsa. Saboda haka wannan dinarori guda 6 da ya bayar, kowane dinari ɗaya na bashi shekara 10. Dinari 6 na ƙara mai shekara 60. Ba Allah ne ke da kwanakin ba, ba shi ke da lokacin ba. Ya ce to na bashi shekara 60. Da haka in ka je ka gaya wa Dawud ina gaishe shi, assalamu yana isar mai da salam, amincin yana isar masa da aminci. Allah kenan. Sannan ka gaya masa wannan saurayi ga kissarsa, ga labarinsa, na ƙara mai shekara 60, ba zai mutu ba sai ya kai shekara 80. Kuma a gaya wa Dawud wannan saurayin yana cikin mutanensa har a aljanna. Shine sakon da mala'ikan mutuwa zo gaya annabi, kwaji muhimmanci da falalar sadaka. Kwanakin kama sai a ƙara. Da haka annabi ya ce ku rika yi wa mamatanku magani da yin sadaka. An gwada ka cuta ta kici ta kici, malam ka kama sadaka. Billahi allazi la ilaha, ka je ka ga abun mamaki. Sheikh Muhammad Hassan ya yi huduba guda na abubuwan da ya gani na abun mamaki akan sadaka. Mutum yana da cuta, likitoci sun ce ai wannan sai dai mutuwa, kuma daga baya je a gwada shi a ce ya aka yi wani magani ka sha ya warke. Sadaka malam. Saboda haka wannan yanayin da muke ciki, karkare na abin da kake da shi. Kai kila abin da ka mallaka kai a irin damar ka bai wuce kai naira, to karkare na naira 100 nan. Tasaddaku walau bi shiqqi tamra, haka annabi ya ce, ko tsagin dabino ne zaka iya bayarwa, shine sadakar da zaka iya, karkare na kai. In duka zamu sifantu da wannan, zamu rage wa kanmu radadi, zamu rage wa kanmu radadi. To kuma ya kamata a irin wannan yanayi da ake ciki, kowa ya yi gwargwadon damar da Allah ya bashi. Naira 100 ne, 200 ce zaka iya, 1000, 2000, 100 ce, 200, miliyan 1, miliyan 2, biliyan 1, biliyan 2. To kai abin da zaka iya, karkare na. Muna roƙon Allah ya ba mu iko, kuma a sanadin haka Allah ya rage mana raɗaɗi da matsalolin da muke ciki. Wallahi duk abin da ka sanya maka tsauri a duniya, duk abin da ka sanya maka girma, to za ka iya ƙanƙantar da shi da sadaka. Duk abin da kake ganin ya maka nisa, wallahi kana iya kusanto da shi da sadaka. Duk abin da kake ganin ya fi ƙarfinka, wallahi za ka iya fin ƙarfinsa ta hanyar sadaka. Allah ya sa mu gane wannan. Saboda haka wannan babin na sadaka babi ne da yake iya sadar da kai zuwa ga kowane irin alkhairi.
kuma babi ne da yake kulle maka kowace kofa ta sharri. Allah ya samu gane. Sannan a ƙarshen wannan hudu ba muna kira da babban murya